Tarihin mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmad Muhammad Sani na biyu CON. Mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmad Muhammad Sani na biyu CON ya kasance ɗaya daga cikin manyan sarakunan jihar Jigawa. Mai martaba Alhaji Ahmad Muhammad Sani shine sarki na 16 na jerin sarakunan masarautar Gumel. Mai martaba sarkin ya yi fice wajen bayar da gudunmuwarsa akan al'amura daban-daban da suka shafi cigaban al'ummarsa da ƙasa baki ɗaya. Fadar mai martaba Sarkin Gumel ta shahara wajen karrama baki tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da kasuwanci da sauran al'amuran cigaba a masarautar. Sarkin ya yi aiki tukuru wajen tabbatar da zaman lafiya musamman ma ta hanyar fahimtar da matasa a yankin wajen kiyaye waɗansu munanan ɗabi'u waɗanda ka iya ɓata rayuwarsu. An haifi mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu a garin Gumel inda ya halarci makarantar elementary a shekarar 1953. Mai martaba Sarkin ya je makarantar primary a shekara ta 1956 inda daga nan ya shiga makarantar kwalejin rumfa da ke kanan dabo a shekara ta 1962. Mai martaba Ahmad Muhammad Sani ya shiga jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a shekara ta 1970 inda daga bisani ya sami gurbin karo karatu a jami'ar Ohio ta kasar Amurka a shekara ta 1976. Sarkin ya karanci kimiyyar siyasa wadda ya kammala a shekara ta 1978 inda ya sake komawa jami'ar domin yin digirinsa na biyu. An naɗa mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu a matsayin Sarkin Gumel na 16 a cikin watan Disamba na shekara ta 1980. Alhaji Ahmad Muhammad Sani ya kasance ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka halarci taron muhawara akan siyasa a lokacin tsohon shugaban mulkin soja General Ibrahim Babangida. Mai martaba Sarkin ya bayar da shawara akan yadda za a kirkiri hukumar kula da iyakoki da shirin sanya yara a makaranta. Sarkin ya rike mukamin sakataren tsohuwar jam'iyyar GNPP ta ƙasa a jamhuriya ta biyu inda a wancan lokaci jam'iyyar ta ɗora masa alhakin tsara manufofinta ta yadda za su dace da bukatun al'ummar ƙasa. A lokacin da yake aiki da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa wato immigration ya rike mukamin babban jami'i mai kula da zirga-zirga a iyakar gabashin Gamborin Gala wadda a yanzu take jihar Borno. Sarkin ya kuma shugabanci sashen mulki a hedkwatar hukumar da ke Kano. Mai martaba Sarkin ya jagoranci tawagar tsohuwar gwamnatin jihar Kano wajen halartar wani taro da aka gudanar akan harkar noma a ƙasar Ghana wanda har ya zuwa yanzu jihohin Kano da Jigawa suke amfana da shi. Mai martaba Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu ne ya kafa hukumar tarihi da al'adun gargajiya a lokacin tsohuwar jihar Kano. Sarkin na Gumel ya kuma kasance wakili na farko a makarantar kimiyya da ke Wudil wadda a yanzu ake kira Jami'ar Kimiyya da Fasaha daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1981. Sarkin ya rike mukamin kwamishinan al'amuran cikin gida da yada labaru a lokacin tsohuwar gwamnatin jihar Kano zamanin marigayi gwamna Muhammad Abubakar Rimi, inda a wannan lokaci ya sami nasarar kafa gidan jarida na Triumph wanda yake buga labaru cikin harshen Turanci, Hausa da Ajami. Haka zalika, Sarkin ya taimaka wajen kafuwar gidan talabijin na CTV Kano, wanda a yanzu ake kira Abubakar Rimi Television ARTV. Hakanan kuma ya karfafa nisan zangon gidan rediyon FM na Kano da kuma taimakawa a bangaren yawon bude ido na garin Bagauda ta Diga. Sarkin ya taimaka wajen daga darajar kiwon dabbobi da ke garin Gumel zuwa na zamani. Haka zalika kaddamar da shirin bankin duniya akan bayar da tallafin bunƙasa aikin noma a yankunan karkara. Sarkin ya taimaka wajen ƙarfafa gwiwar al'umma akan muhimmancin da ke tattare da dashen itatuwa da nufin kare kwararowar hamada, inda ya kuma mayar da himma
wajen fahimtar da manoma akan fa'idar shuka amfanin gonar da zai samar da abinci ga jama'ar yankin, tare da fito da gasar dashen itatuwa a tsakanin hakiman yankin a kowace shekara, inda yakan bayar da kyautuka ga waɗanda suka samu nasara akan shirin domin kyautatawa da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Sarkin na Gumel ya yi namijin ƙoƙari wajen wayar da kan iyayen yara dangane da sanya 'ya'yansu a makaranta da dai sauran al'amura masu yawa na ci gaban masarautar da jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Asalin mutanen Gumel garin Muhammadu na Soro ɗan Muhammadu Lautai birnin Mamman Mungawa ne daga yankin Borno. Mutanen na Gumel suna da tarihin ƙaurace-ƙaurace da na yada zango a garuruwa daban-daban a cikin farkon karni na 19. Kamar yadda tarihi ya nuna, kafin isowar Gumelawan farko, birnin da ake kira Gumel a halin yanzu sun fara waɗannan ƙaurace-ƙaurace da yada zango a gurare daban-daban kimanin sama da shekaru 300 da suka gabata. Ainihin wannan ƙaurace-ƙaurace sun samo asali sakamakon rashin jituwa a gidan sarautar birnin Ngazargamu, inda waɗansu daga cikin mainawan suka balle suka yi yamma domin neman wani sabon matsugunni wanda za su zauna lami lafiya su ci gaba da gudanar da noma domin ciyar da kansu. Da fatan Allah ya ja da ran sarki ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Amin summa amin. Thank you.